Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na ku Umar S Calypson. Mun sake saduwa a wani bidiyon namu da alama N ne zai yau zamu karatu a kai. Alama N letter N wanda tana magana akan superpower. Aka ce superpower mutum ne zai cewa gagarbado a al'amura da dama ko al'amura da dama. Duk da mun yi karatu akan M X da V ko times ko ma yane dai. Da dama dai mun ba dai taba karatu akan wani N sign ba. Wanda ita X sign tana magana akan abu mafi nuna jajircewa. Aka ce superpower dai ban san ya zan kwatanta muku da Hausa ba. Amma dai superpower kaman ka zanto cewa kana da wata baiwa ta musamman ko wani abu na musamman. So mu duba wannan zanen ko in ce mu duba wannan yatsan duniya nan mun san tana magana akan nasara, samuwar nasara, ɗaukaka ta hanyar samun nasara a takaice. So kamar na wannan kun ga X a gurin ku bayan ga ga star a gurin amma kuma gurin ya dan shige ciki na din ya fita suwa. To kun ga wannan kafin samu wani sana za a dan dubi fuskanci kalubale kuma confirm ana wannan kalubalen. So mu dauki lifeline, hotline ai sorry. Sai ya zamto akwai wani zani a nan. Wani zani a nan amma kan ga mutane da suna da irin wannan. Kun gane mutane suna da irin wannan. To akwai wani zani misali sai ya zamto bari in zana tsanake. Kana da soul line misali kana da fate line kamar da wannan yake da shi in akwai soul line akwai fate line duk a guri daya. To mutane sukan kasance suna da irin wannan a tattare da su ko kuma ya zamto daga nan akwai daya kana akwai daya. So sai ya zamto akwai wani zani da ya taba haka kun ga ya zama n kenan ko wani zani ya taba haka ya zama n kenan. To abinda n take magana akai kun gane abin da ita ɗin take magana za ka kasance mutum mai multiple energy kun gane in karfi ne zaka zama karkarfa sosai zaka zamto mai multiple intelligent kamar multiple intelligent kamar a ce mutumin da yake da baiwa sosai ko hikima sosai ko basira sosai kun gane a takaice dai yana nuna cewa zaka zamto na musamman a duk wani abu zai zamto cewa kana da ƙwarewa a kariya ɗinka kun gane kuma zai ja ma samun ɗaukaka da arziki kun fahimta ba irin mutumin da zai a ce ya jajirce ba ne da an jajircewar shi ya kai wannan mataki ko don juriyar shi ko don dagiyar shi ba a'a shi irin mutum ne wanda is super intelligent bari mu kawo misali ga masu kallon ƙwallon ƙafa kawo misali da Messi mun san Messi dan ƙwallo ne Cristiano dan ƙwallo ne shi Cristiano bisa jajircewa da dagewa ne ya kai matakin da yake a ƙwallo shi kuma Messi salalan iyawan ne har ya zamto ya zama to nan musamman ko na daban kun fahimta to wannan shine musamman alamar mutane masu imlai kada da ta cewa kamar Messi a ƙwallon kafa zai zamto kai duk abin da zaka yi ko duk abin da ka ƙware akai ko duk abin da zaka yi zaka zamto ka ƙware ƙwarewa nan musamman akai. So in dai haka kenan amma in sai kasance haka misali zai zamto cewa zaka using ambition ɗinka in one way to another misali kana da ambition ɗin cewa zaka zama wani mutumin da yake da alaƙa misali mu kawo ƙwallo zaka yi suna ƙwallo to sai ya zamto cewa ƙwaƙwalwanka za ta baka wani hanya da zaka bi wannan hanyar sai ka zama wannan ƙwallon misali sai ka ga dacewa idan kana Najeriya ne maybe zama wannan shahararren a ƙwallon ba za ka iya zama a Najeriya ba sai ƙwaƙwalwanka ta baka cewa to ka tafi ƙasa ka zama na ka je a matsayin dan gudun hijira ko ka je a matsayin wani abu kaza din daban dai haka wani abu dai na daban in ka tafi can zaka zama sai ku ga akwai ƴan Najeriya zaku samu asalin ƴan Najeriya ne ko ƴan Afirka asalin sun Afirka ne amma sun gudu sun tafi wata ƙasa sun zama shahararru a ƙwallon kafa da wasu abubuwa na daban to misali kenan kuma ba wai kama su aka yi ko kuma wani abu ba ko a can aka haife su ba no hijira suka yi suka gudu can. To in ya zamto misali kana da shi haka kun gane kana da shi haka ba kamar irin na farko da na biyu ba kun ga nan zai zamto ɗan ɗin kenan ko. So abin da take representing tana representing cewa ka zamto cewa mutumin da mutumin da zai zamto cewa duk wani abu da za ka yi ka zamto you are very careful saboda zai zamto kana da saurin nazarin yin abu ko saurin yin tunani ka azartar da abu but amma
in ya zamto cewa kana saurin yin abu da gaggawa dan ya ta ja maka matsala ko damuwa. Kun gani? Mutum mai irin wannan abin da yake representing kenan ko ince abin da yake nuni kenan. Sai mutum ya kiyaye ko ya mai ake cewa ya gyara ko ya zamto yana amfani da hikima da takeici. Mai irin wannan kira abin da yake nufi kenan. So sai mu koma bayan hakan ma ta wuce ga zamu super sources, very good sources. Ma'ana nasara ta musamman ko kuma nasara dai ban san ya zan nuna da Hausa ba, very good sources irin nasara ta musamman ba, amma zan ta kusa da duka musayar da su dan crossing, kun gane? Suka dan tsallaka haka. So kun ga abin da yake representing yake nuna cewa zan samu issues, kun gane? Amma abin da ya kamata ku gane shi wannan zanen da yake bada haduwar nan ɗin ɗin wannan zanen da yake bada alama ɗin ɗin ko da kanan yake ko kuma da kanan haka yake duk ɗaya ne dai a takeici. Amma majority da kanan ɗin haka yana nuna cewa ka kasance mutumin da zaka zama da yake da kanan haka ba wanda ya hakan ba wanda ya hakan ba, kun gane? Wanda ya haka zai zamto kana da good communication skill no matter which field. Zaka zamto kana da good communication skill da kuma hikima na musamman a nazari. Amma ya zamto haka, kun gane? In ya zamto haka yake to ma'ana zai sha bamban da wancan, kun gane? Zai sha bamban tunda wannan daga can ne ya zo haka, wancan kuma daga can ne haka ya je crossing. Alamar ta dan sana a gaba. So abin da take representing a wannan, wannan tana nuna cewa zai sha bamban da alama ko zane in zai zamto akwai ma'anar shi na daban da wancan, amma ba yana nuna cewa opposite in meaning ba ne, kun gane? Duk wasu ma'anukan da aka faɗa kan zamto ɗaya amma kuma zai zamto ma'ana daban. Insha Allah kuna bibiya wata ran za mu kawo ƙarin daɗi akan shi karatun. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.